umma abiha fokal muka saman sama ya maulati ki mun alfarma na ganki ko a su ɗaya ne mamana. Ya umma abiha fokal muka saman sama ya maulati ki mun alfarma na ganki ko a su ɗaya ne mamana. Ga ruwan sama ya zo sai mu je kasar rumfa haka yafi, mai fadansa da mata shine muke kiransa ragogon karfi. Ga wadda ilahu ya so ya ce cikin su mata ka bude ka tafi, in ka biyo na aboki zaka gane wace ce abotuna. Abiha fokal muka saman sama ya maulati. Shakkar komai abinda shugaba ya yi shi ne daidai, ba mu tsoron kowa abinda Fatima ta yi za mu yi mu dai. Mai ɗauke ki bayar ta raba na shige gaba ke ce daidai, ambatan ki da daɗi sunan ki ne a koyaushe bakina. Ya umma abiha fokal muka saman sama ya maulati ki mun alfarma na ganki ko a su ɗaya ne mamana. Ya umma abiha so ne ke ki mun yar alfarma, a gidan ki batula ki mun gurin zama ki zamo mamana. Ba dan na kai ba dan shugaban mu wanda ya ce miki umma, dan Hassan da Husaini domin hakila ki haka ya ummina. Gaban hudirin gis wallahi Fatima ke baki da tsara, ke rabu ya turo gurin rasulu baki da aibin gyara. Gun sarrafa sabo tsoho sakan mukan ce mashi makera, tasirin komai batulu ce da ke aka yi manzona. Ya umma abiha fokal muka saman sama ya maulati ki mun alfarma na ganki ko a so ɗaya ne. Ya matar aure gurin Aliyu zakin Allah sarki, mai kacaccala arna mai sa maza su kwana a ƙwaryar daki. Kun tsayawa Allah ta ko'ina ba a yi masa shariki, a halin manzo na mai zana yau a bayan umma ku kauna. Ganin ki nake so ko dare ko rana ya faɗo ma ki kare shigo lamarina. In ji ba ni da kowa sai ke kaɗai ɗiya a gurin manzona. Dan Hassan da Husaini wannan da ɗa ne ya yi masu suna, a musa maulati dan Zainaba ki share mun kukana. Ya umma abiha fokal muka saman sama ya maulati ki mun alfarma na ganki ko a su ɗaya ne mama. Ki wanke tsatsar zuci ta ko'ina ki mini fentin sanki, duk ta inda na bullo da an gane ni sai a kira sunanki. Wannan matsayi ne da babu wanda zai mana hakun sai ke, mai halin manzo na ki taimaka ki mini ya mamana. Bana aikin komai saban ilahu ne a dare ko rana, na yi kaurin suna wajen shiga cikin wata layar zana. Maganin shi yana a gare ki in kin kaban na daina nana, kin san waye ni da abin da na ɓoye kirjina. Ya umma abiha fokal muka saman sama ya maulati ki mun alfarma na ganki ko a su ɗaya ne mama. Wani sa'in kunci yawan tunanuka a gurin yin bacci, saura sun girma ni ko yana cikin hali na maraici. In kin so umma a gobe sai a fara yi mun fadanci, shalilan sarki abin da ke kaso ki mun mamana. Nasir dan Jafar batulikin jide shi ne sunana, tashi na a bacci na ganki zahiri shi ne rokona.
Babu batulu gun ahalan muke neman gun kwana, inda shehu kabiru ba za mu bar kiranki ba ya mama. Ya umma abiha fokar muka musamman sama ya maulati, ki mun alfarma na ganki ko a so ɗaya ne mama na. Ya umma abiha fokar muka musamman sama ya maulati, ki mun alfarma na ganki ko a so ɗaya ne mama na. Ya umma abiha fokar muka musamman sama ya maulati, ki mun alfarma na ganki ko a so ɗaya ne